Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida na TikTok. Na farko ina miƙa godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya yo mu, ya yo komai da kowa. Allah kuma ya ci gaba da bamu mu ci daraja albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya yarda Annabi ya jagorance mu zuwa gidan aljanna. Da farko dalilin da yasa zan fito yau ma in yi magana. A da bana magana kwata-kwata a TikTok. Abin ya kai inda ya kai ni. Muna da masoyanmu wanda muke so a faɗin duniya da dama. Waɗanda kuma suna son mu muna son su. Kuma ba za mu bari a riƙa ci musu mutunci mai shiru ba. Da mutuncinsu da arzikinsu da taimakon bayin Allah da suke yi a cikin Kannywood. So yanzu abin da ya sa zan magana shine akwai wata waƙa wadda Dauda Kahutu Rarara ya yi ta wadda ake cewa jagabashine gaba. So jama'a suna ta cece kuce akan waƙar wai Dauda ya ce jagabashine gaba bai san Allah bane jagaba. Ya fi ku sanin Allah ne jagaba saboda me shi makarancin Alƙur'ani ne. Wanda suke wannan maganganun yawanci ma hi ku ilimin addini ya fi ku sanin abin da yake yi. Tunda kowa san Dauda Kahutu Rarara dai mutum ne wanda yake ba baƙin ciki a ran shi kuma zai taimake ka dan Allah. Kuma a yanzu jigo ne a cikin Kannywood wanda kowa ya sani sai dai mai ƙiyayya da ɗaukakar da Allah ya ɗaukaka shi mai baƙin ciki ya nuna cewar ai Dauda bai kai wani guri ba amma ya wuce inda ma ake tunani. So na ji wasu sun fito social media suna faɗin wai shi ci gaban kansa kawai ya sani bai san ci gaban kowa ba. Yanan yin ya zo ya yi waƙa jagabashine gaba. A waƙan ma ya ce kuma wai Tinubu ne jagaba bai ce Allah ba. In ji ubanka don kutumar ubanka in ba kai jahili ba ne ba ka ɗaukar darasin waƙai. Ita waƙa ba kiɗan za ka bi ba. Ka bi abin da mutum yake faɗa a cikin waƙai sai ka gane ina saƙon yake son ya tura shi. To ya tura saƙon ya je inda yake so. Lokacin da ya ce jagabashine gaba kafin ya ɗora duka baitukan waƙar shi sai da ya ce Allah ne jagaba. Ko kai jahili baka ji ba ka tsaya ka saurari waƙan mana ka ga da ba sai ka fito social media kana ta cece kuce ba. Sannan akwai wasu waɗanda na gani har wa'azi ma suka yi wai akan Dauda Kahutu Rarara. To zan ƙarasa muku wannan sauran jawabin amma ku biyo ni a kashi na biyu. Zan ɗora shi kuma za ka gan shi a cikin